ce mutum ne kuma yana raye. To shine su ƙwararru daga Ingila da kuma nan ƙasan Iran da muka ba su mana review na waɗannan hotunan da ma wancan report ɗin da muka samu daga. To ɗaya daga cikin comment da suka yi a report ɗin da suka bamu shine cewa tun da suke a rayuwarsu a shekarun da suka yi, wani ya shekara 20 yana aiki irin wannan na neurology, ce ba su taɓa ganin ɗan adam ɗin da yake da ko kashi 10 na cikin waɗannan ɓaraguzan bullet ɗin amma ya kiraye ba. Sannan da za a duba wannan clip ɗin na biyu wanda na yi bayani ɗazu ɗin nan, wannan kenan ko shi kuma haga gashi dai sun fasa kwakwalwan nan amma gashi nan kaga ga wani nan kusa da kofan amma duk Allah ya hana su shiga ciki. Ce ba su taba gani ba kuma wanda yawan raguzan harsashi ko da kashi 10 cikin 100 ne na wannan amma suka kasa huda suka kasa shiga cikin kwakwalwan su je su samu tuwon kwakwalwa. To kaga wannan in ba Allah ta'ala ba ne. To me yasa waɗannan zalman ba za su haƙura ba? Kun bi duk hanyar da za ku bi ku kashe sai da yawa amma gashi aya ce wannan. Ni a waje na a fahimta ta wannan tamkar aya ce ta Allah subhanahu wataala buru shi yasa ni nake da yaƙini cikin zuciya na cewa tabbas wannan bawan Allah sai da hafizahullah wallahi waliyin Allah ne. Saboda in ba shi ba yanzu gaba ɗaya duk tarihin duniya kakaf dai ban taɓa gani ba kuma ƙwararru wanda suka fi ni ƙwarewa professors da associate professors sun ce tabbas wannan kamata ya tuni ya mutu gashi na ma yana raye har yanzu. Kaga ba abin nan bane ka gani ko karama da Allah ta'ala ya mishi sosan gaske. Likita akwai wani bawan Allah da yake ya hau mota sai ya zamanto ya zuro hannun shi yana bacci haka irin motar nan ce da take kaman babban mota wadda take a buɗe sai ya zama hannun wata mota ta zo irin titunan Najeriya wanda suke hannu ɗaya sai ya zama an gurje mai hannu sai ya zama jini yana ta zuba. Sakamakon wannan zubar jinin zan iya cewa bai yi awa 5 ba jinin shi yana zuba amma kuma ya zama ya rasa ran shi. Da haka idan muka kalli wannan abubuwan da suka faru da kaga yanzu sai da bizola da kansu suka yi bayani cewa sai ko da aka je Lagos an riga an tabbatar cewa lalle jinin sai da bizola sun tsiyaye kuma da za a kara mishi jini kusan kamar tamkar yawan jinin mutum ɗaya aka dura mashi domin ya dawo. Ka kenan tamkar gaba ɗaya jinin nashi ma ya tsaya. Ka ga ba sai jini ya gama tsayaye bane sannan ake sa ran a aiki likitanci ake sa ran mutum zai mutu. In ya kai wani level na yawan litocin da ya rasa akwai wani awo da ake yi na jini akan auna hemoglobin ko kuma auna me yake da suna ko auna hemoglobin ko kuma auna abin nan a hematocrit percentage in percentage. To in aka samu yawan percentage in jini ya bai kai akwai wani adadi da in ya kasa haka nan to dole a mutum karin jini ba haka ba zai iya rasa rayuwarsa. Sannan ko kuma hemoglobin in ya kasa wani level na abin grams per deciliter din nan to shi ma in ya kasa shi to dole sai an kara wa mutum jini. To kaga na sai Habizola irin bayanin da suka yi da za a auna wannan da za su nuna mana result din wannan awon da suka yi a wani lokacin suka gashi yadda ya kasan gaske amma har a wannan lokacin Allah bai dauki rayuwar shi ba. Ka kamar wannan misalin da ka kawo tunda sai sun ce mana kusan jinin su kusan tamkar ya tsiyaye kakaf ne saboda karin da aka yi musu tamkar an kara musu jinin wanda yake misali ya rasa jini gaba daya. Kaga shi ma wani karin abin al'ajabi ne sosai. Sannan likita abinda